Assalamu alaikum, barkanku da sake kasancewa da mu a daidai wannan lokacin. To mai sauraro, kamar yadda kuka sani, gidan TV nan namu Arewa Plus yana ɗaya daga cikin masu kawo muku zafafan labaran Kannywood, zafafan labaran da zai sa ku yi nishaɗi. To, yau ku karkaɗa kunnuwanku domin jin da wacce na so. Yau mai sauraro kamar yadda kuka sani, wannan ita ce Fati Washa, shahararriyar jaruman nan a masana'antar Kannywood wadda ta taka abubuwa wanda jarumai da yawa suke so su taka kamar nata. Wannan kuma ita ce Nafisa Abdullahi, ita ma dai jaruma ce a masana'antar Kannywood wadda tana ɗaya daga cikin waɗanda Kannywood suke ji da ita. Sai dai bayan Nafisa Abdullahi ta daina zuwa shirin labari na, hakan ne ya fusatar da Malam Aminu Saira, ya ɗauko Fati Washa ya ce daga yau da ita zai ci gaba da ɗaukan shirin labari na. Sai dai kamar yadda kuka sani, Fati Washa da ita Nafisa Abdullahi ƙawaye ne wanda ko da yaushe suna tare. Sai dai ana zargin cewa wani saɓani ya shiga tsakaninsu domin karɓar wannan contract da ita Fati Washa ta yi. To jama'a, kamar yadda kuka sani, ita Fati Washa 'yar garin Kaduna ce, wadda ta girma a Kaduna sannan ta shigo Kano, take harkokin fina-finanta a garin Kano. Ita kuma Nafisa Abdullahi 'yar garin Kano ce. Ita shi ne take faɗa take cewa idan ba daban ba da za ta iya cewa kowa ya koma garinsu. Sai dai da ta faɗi wannan abin a social media, ita kuma Fati Washa ta ɗan tsargu, ta ji kamar da ita take. Ta ce ai garinsu shi ma yana da kyau, kuma fina-finai nawa aka ɗauka a garinsu. Sai dai wasu daga cikin manyan Kannywood sun yi nasarar zamar da Fati Washa da Nafisa Abdullahi, an yi musu sulhu wanda suka ce insha Allahu hakan ba ta ƙara faruwa a tsakaninsa ba, za su koma kamar yadda suke da, su daina faɗa. To mai sauraro, kamar yadda kuka sani, kuna gidan TV nan na Arewa Plus TV, kar ku manta ku danna mana subscribe, kana ku danna mana ƙararrawar sanarwa. Mun gode.